Tofa da zafinta gamayyar rukunin ungiyoyin 'yan bid'a na jihar Kano ko mu ce mabiya ɗariƙun sufaye sun maka Alhaji Abba Kabir Yusuf a kotu, yayin da wannan makawa a kotu ta hada da gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf, kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan shari'a na jihar Kano da kuma babban lauya mai wakiltar gwamnatin jihar Kano a kotu, inda suke zargin an ƙi a yi musu adalci akan zargin da suke yi wa Sheikh Malam Lawan Abubakar Trayum da ɓatanci ga annabi, a inda suka so a kama su a ɗaure shi a tullasa shi a kai shi kotu a je a ɗaure shi ba tare da an masa wani tambaya ya bada hujja ba, a inda suka buƙaci kawai a tutsiye shi kar a ba shi dama ya yi bayani. Wanda zama da aka yi da Malam Lawan Trayum a hukumar shura aka tambaye shi ya bada hujjoji, wannan abu bai musu daɗi ba su so ya kare kansa ba, sun so kawai a tutsiye shi ne ko kan ma a tambaye shi kawai a je a kai shi kotu kawai ta yanke masa hukuncin ɗauri ta hanyar rataya ko a masa ɗaurin rai da rai. To fa wannan shine abin da suke bukata, to wannan ba hankali a cikin shi, to wannan shirme ne kuma wannan hauka ne. To wannan dalilin yasa suka je suka maka gwamnan Kano a kotu. Ita kotu ba hauka take ba, kotu tana neman hujja ne kuma kotu tana neman dalili ne. To wannan shine, Allah ya sa mu dace.